ko kina da ashana? Babu. Me kuma na jin ba daɗi don kawai baki da ashana? To ba matsala, ni na da ita. Ke kin fa shigo shagalinmu ba tare da mun gayyace ki ba. Ya kuma ana tsakiyar shanawa, za ki tafi? Ka sake ni! Ai kawai ma, ka ƙara tantame ta da kyau. Haba 'yan mata, za mu rera waƙa. Ka sake ni! Me? Ka sake ta! Kai me kace? Na ce ka sake ta. Kai ya dai malam, wato sake ta ko? To wanne ki sake tan fa? Mazgata za ka yi? Kai kana jin kai jan wuya ne? Tukunna ma kai yayanta ne ko kuma kai saurayinta ne? Eh? Ko ɗaya. Amma dai idan ba ku rabu da ita ba, sai na ka kare ƙasusuwanku. Eh? Kai, wasa kake mun kome? Ba da wata matsala ko? Lafiya nake. Krishna. Sirisha. Kadda kai ma daga Rayalasima kake. Kwarai ma kuwa. Kaga wani irin dace? Wani bangare a Rayalasima? Nan ne gurin kwana na. Na gode sosai sosai. Haba ba komi, sai da safe. Krishna, idan ba za ka damu ba, zan iya cewa wani abu? Lokacin da naga ka da ke su ba sassautawa, sai ma na fi su jin tsoronka. Krishna, shin zan iya tambayan ka wani abu? Bismillah. Shin lallai kana buƙatar ka zama mara tausayi haka? Ko da karamin maciji ne da babban sanda ake dukan shi. Abinda babana yake yawan faɗa kenan. Oh.